Allah ka yafe muna Allah mun tuba gare ka Allah ka yafe muna kana salati abinda ban taba ganin kana yi ba. To ba dole muna kuka muna salati ba saboda mun ga mutane na mutuwa kuma gashi mu ba mu sani ba wuta ne ko aljanna ne makoman mu. To kai biya ban ga dinga tuna ka aikin kwarai. In tuwa ya kai maka mu aikin kwarai. In gari ya waye muna gidan inda aka caca muna gidan shan giya burkutu muna gidan mata aka ce muna mu aikata aikin kwarai to shi na ga na ta wannan da ta zuwa ina salati amma na ga lokaci ya kure muna. A lokaci bai kure muku ba. Dama duwan Allah ya ce duwan da sauran numfashi ne yana rayuwa duniya to ba hanyar tuba ba ta kulle ba. Yanzu kana niyyar tuba in kayan niyya. Ko wala ka sa na ji daɗi yanzu abin da zamu yi bari mu je mu kara shan burkutu inda ba ma iyabo kan da lokaci ya kure muna. To ani ba je ka sha burkutu tana da ni kana sauran. Ai ka riga ka ga muna akwai sauran lokaci zamu je mu sha burkutu. Mu sha burkutu mu buga caca.